sarki tauraro a sama shehu rabi'u jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka sarki tauraro a sama shehu rabi'u jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka Ramana sarkin gewa da buri yadda ya so za a yi ba a bari da suna ne zan fara shiri Allah ka tsare ni shiga halaka sarki tauraro a sama shehu rabi'u jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka salati gun mahaɗar jama'a dan Abdallah da ya zarce sa'a sakin fuska na yawan fara'a wannan da yau hijira a maka sarki tauraro a sama shehu rabi'u jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka kai tsira gun hasken shirya na Aisha ta jagoran tafiya alihi da sahabo na gajiya da waliyai komai ke haɓaka gwani na ni ba za na zuga sirrin Allah na faɗa a buga domin gishiri ya zarce siga kuma zaure ba shi kama da ɗaka sarki tauraro a sama shehu rabi'u jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka madalla da mai baiwa da yawa shehu yau bege kai za na yi wa sai muryata na kakkarwa to fa mini ya huku a baka sarki tauraro a sama shehu rabi'u jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka ya sharaf lamunce min na faɗi aikin mazari bai zarce kaɗi na gane zuma ta zarce maɗi kumi kai tilas ne a maka sarki tauraro a sama shehu rabi'u jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka wanda ya yi bege tilas a mashi kuma mai hidima shi ma a mashi dole ne garwa ya kawar da kishi mai turmi na fama da daka sarki tauraro a sama shehu rabi'u jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka sarkin shu'ara ya gyara shiri yanzu babu tudu kuma babu kwari damana ta zo ta kau da fari ita riga sai a saya a saka mafuta mashiga ɗan Aishatu kuma jikan sai da Aishatu har yau kuma baban Aishatu ba ƙurai masu gida a maka sarki tauraro a sama shehu rabi'u jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka ashe tauraro hasken tafiya ɗan sharifai mai kyawun aniya hanya ta saba tsaido ta ƙaya ba ciwo tuntuni an waraka sarki tauraro a sama shehu rabi'u jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka assalamu alaikum masu sauraro kuna sauraron wannan daɗaɗɗen yabo daga bakin almajirinku Muhammad Mansur Yusuf ɗan Saraki yariman Sharuna Usman Baba shugaban ƙungiyar jama'atul shu'ara al-islami madda Hussein al-Arami ta ƙasa baki ɗaya don neman ƙarin bayani a tuntuɓar mu akan lamba kamar haka 08062928082 0800-62-92-8082 a ci gaba da sauraro lafiya. sama ta nisa da ƙasa arziki mai sanya tsaya ta gusa likitan da yake gyaran na ƙasa wanda ba shi da kai sai ya halaka sarki tauraro a sama shehu rabi'u jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka sarki mai sulhu cikin jama'a mai adalci a gurin shari'a kai da gani na ya tsere wasa aya gagara sai kallo a haka sarki tauraro a sama shehu rabi'u jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka tauraro ya fudo mu kula to mu yi duba gun sama bar shagala haske nasa ya fi gaban fitila ni tuntuni dai na gane haka sarki tauraro a sama shehu rabi'u jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka a tambari sai sarki za a yi wa sarki tauraro a sama shehu rabi'u jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka tambari
ai sai sarki za a yi wa mai ababen bayarwa da yawa gamji kake mai tarin inuwa kowa ya shigo sai ya faɗaka inuwa ba kya kyamar jama'a mai fasahar zance babu ba'a ni da ganin ka kawai na ji na shabi a baki shirwa mai busar da baka sarki tauraro a sama yaura biyu jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka aya sharif ka tsaya mini kar na kifi du jalala maulana ka tafi tura mota ta shekar ta kafi ya shi ke sa tayar mu haka sarki tauraro a sama yaura biyu jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka sannan sadauki mai kaifin ɗamara mai ja maka wannan ya makara mai son kashe sai ya shahara sai ya cara ko babu baka sarki tauraro a sama yaura biyu jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka bangon shwara kai mun karki mun bi ka sharif duk inda kake yuya mu dai nan za mu laƙe hidima mu ma muka zo mu maka ahalan bikumu ahalan bi kamar ahalan bi muraqi anta badar to ahalan madadul qalbi wasadar ya wasu dati ana hadumuka sarki tauraro a sama yaura biyu jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka asun mabarak le fil umru faqat wa tusaidni sa'akuni sa'at uzidi maula wa alayya ahad la abrawa ta anshaduka sarki tauraro a sama yaura biyu jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka I stand with you, I'm not shaking. I recommended it is not joking. I believe you are my way to passing is right na yarjewa haka sarki tauraro a sama yaura biyu jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka ban siryo sunan zane tsaya a cikin bege na uban tafiya Allahu ka ɗauke mun gajiya in tayo bege kullum a haka Yarewan dan Usman dake dan Kanawa shi sarkin mu yake shugaban shu'ara bayan su muke mai matasa masu jini a jika sarki tauraro a sama yaura biyu jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka yaura biyu jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka yaura biyu jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka yaura biyu jagoran tafiya kai ne mafita ta na faɗaka